mu je zuwa farin sarki kwankwaso an gugurin Salamatu dan Musa kai wa makiyarata kashe gaban magautan nan dan ba za su karbaci ba uwar rago ake yi wa jaje ni na ba su yaye ba sakon mai kanan kwankwasin ya Abdullahi Tarauni Honorable Abdullahi mai kare suwami aiko ana zatoran giwa ya girma rasanin kura ai dole ne bikin yar gata a sha gudunmawar gara kwankwason mu canza kara ne Allah ya yadda ya cara masu arzikin shanu ku sani dole za su sha madara wallahi ko su ga ya kone ba a hada da kanwa ba gidanka jagora inu a mai ridi akwai daɗi Rabi Musa kwankwasa ai kai wa makiya faɗi zuciya ta jagoran mun san bata zamo kazama ba bata zamo kazama ba ka sa gaban ka inda kake so kwankwasa mun biyo baya gwanin shiri gwanin iya yaƙi zani haƙar gyaɗa ɗanya raskwana uwan lissafi ka girma mai bakar kwanya magana ake ta siyasa kai ne gaban su ba wani ba mai hanzari da zuma baba ashe kwarjinin kai nisa wallahi gori ba ta gagar taunar ama da sai lasa